ni dai abin da nake kira gare ku da kuma dukkan ma musulmi shine kowane mai kokari ya tsara haƙoƙin ubangijinsa, ya zauna da ubangijin shi lafiya ta hanyar aikata abin da yake umarta shi da barin abin da yake hana shi, da soyayya gare shi subhanahu wata'ala sama da kowa. Sannan mu yi kokari mu yi biyayya ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sau da kafa cikin umarnin shi da hannunsa, cikin abin da ya mana daɗi da abin da bai mana daɗi ba, kuma mu so annabi sallallahu alaihi wasallam sama da kowa a rayuwa in dai ba Allah ba. Sannan daga nan duk wanda yake da haƙƙi a kanmu cikin iyaye da miji idan ke mace ce, ko mata idan kai namiji ne, da 'ya'ya da iyaye, kowa ya ƙoƙari mu sauke haƙoƙin junanmu. In dai haƙƙi ne na wani da yake wuyanki na biyayya ko na dukiya da take hannunki ta wani ko take hannunka ta wani, ka yi ƙoƙari ka sauke. Kada ka zalunci kowa alhalin kana cikin sani, sai dai in baka cikin sani, amma da gangan ka suke ka ƙwaro kowa. Idan muka yi haka to rayuwar ta duniya za ta yi kyau, sannan kuma za mu yi kyakkyawar rayuwa a lahira. Domin dama abu biyu ke kubutar da bawa, shine ya zauna lafiya da mahaliccinsa, sannan kuma ya zauna lafiya da abokan halittarsa.